Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Bashir TV. A bidiyon mu ne yau insha Allah na kawo mana wani sabon platform ne wanda bai daɗe da fitowa ba. Wanda dama shi da kowane platform in dai har zaka shige shi, ka shige shi tun yana a farkon fitowar shi matukar ka yarda da shi. Ba dole sai ya kai irin sati ɗaya ko sati biyu nan ba ka cewa sai ka jira wani ya cire. Musamman ma platform na naira. Platform ɗin da na kawo mana yau kamar yadda na gaya mana bai da fitowa ba, bai fi kwana ɗaya ba ko biyu da fitowa. Wanda in dai haka yarda da shi da bayanan da ne maka to yana mai baka shawara kawai ka saka kuɗi a ciki. Amma ka yi iya binciken ka kafin ka sa kuɗi a ciki. Na ɗaya daga cikin tsare-tsaren platform ɗin masu kyau shine minimum withdraw ɗin su ba sai ya kai da yawa ba. Yana kaiwa 1000 nan take za ka iya cire kuɗinka, wanda kuma instantly za a tura maka kuɗinka zuwa account ɗinka. Sannan suna da tsare-tsaren siyan package ba masu tsada ba dole sai ka fara da package mai tsada ba. Ko da a ce kana da kuɗi kaɗan za ka iya amfani da shi domin siyan package a wannan platform. Kuma ba tax ne ake yi a ciki ba sai ka je ka taɓa komai ba, ko da a ce baka shiga platform ɗin ba insha Allah da after 24 hours za a tura maka kuɗinka a ciki. Daure ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda tsarin platform ɗin yake. Kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon kamar kullum ina mai ƙara tunatar da kai da don Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha to ina roƙon alfarmar da ka daure ka yana mun subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all domin samun irin wayannan bidiyon nawa da ma wasu su da rana ɗora sai ka je ka kalla. Nagode. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine fuskar platform ɗin da kana buɗewa ta kawo ka. In kuka duba nan za ku ga kas ga mai coin 0 nan ma mai balance 0. Kuma idan kuka duba a nan ƙasa mai balance za ku ga cewa minimum withdraw sun sa muku 1000. A nan ƙasa sun mana bayani yadda yake amfani. Da farko sun mana magana a package da za ka fara siya. Sannan daga baya kullum kana hawa ka sauka kawai za ka yi collecting na ayan ɗinka ne. Misali yadda kuɗin suke hawa shine idan ka sai package na naira at least wannan 3000 a 12 na rana to dole kullum sai wannan 12 na ranar ta zagayo sannan kuɗinka za su hau. Idan kuka duba suna da tsarin package ga su nan, amma kafin mu je zuwa package bari in nuna mana yadda na withdrawing a wannan platform ɗin. Idan ka zo nan my balance ka taɓa, bayan ya wuce za a ga ya kawo ka gurin withdrawing. Idan ka duba a nan balance withdrawing za a ga kuɗin da na cire ga kuma balance ɗina da ya raguwa ba komai a ciki. Nan kuma a withdraw history za ku ga gashi nan yadda na cire kuɗin kuma gashi nan duka a status nasu successfully arrived sun je account na aka tura su. Sannan idan ka dawo nan home in kana so ka sai package a wannan platform yanda ake yi shine da farko za ka fara zuwa ka sai coin ne inda ya gani a nan an sa mai coin nan za ka fara zuwa ka siya. In kana so ka siya za ka zo ka fara da shiga nan ne, amma ni yanzu zan nuna mana ne saboda already ni na riga na yi order a wannan platform din, bari nuna mana ku gani. Kun gani akwai running order take a kai ta 3000 wanda kullum zai rinka samun 210. In ka sa 3000 kullum 210 kuma yana kaiwa 1000 kawai za ka iya withdraw na kuɗinka. Za ka fara ne da zuwa nan ka shiga my coin, wanda in ka shiga my coin za ka ga hanyoyin da za ka iya siyan su wannan coin ɗin. Za ka iya ka siya na 3000 ko ka siya na 5000 gashi nan dai har zuwa miliyan 5 har zuwa sama haka. Hanyoyin da za ka siya coin ɗin biyu ne, ko ka yi amfani da wannan gateway ɗin guda 3 da suka baka ka siyi coin ɗin, ko kuma ka zo ka yi amfani da balance ɗinka idan kana da balance ka yi top up tun a waje kenan. In ka zaɓa haka sai ka shiga ka zaɓi gateway ɗin da za a baka haka kamar haka misali zan nuna mana. Bayan ya wuce yanzu za ku ga sun bamu account detail wanda za ka je kai musu transfer na wannan kuɗin sannan sai ka zo kai screenshot ka ɗora a nan sama. Kamar yadda kuke gani wannan shine yadda tsare-tsaren orders yake. Bayan na 3000 za ka rinka samun 510 kullum. Akwai na 5000 wanda aka samu 375 for 90 days. Kaga duka za ka samu 33,750 kenan. Shi kuma wannan na 3000 ka shiga total za ka samu 18,900. A nan ƙasa ma ga wani wanda shi kuma ka sa 10,000 za ka samu 820 total ainihin duka abin da aka samu a 90 days. Kullum za ka rinka samun 820, a 90 days kuma za ka samu 73,800. Idan ka gama successful kuɗinka sun kai lokacin withdrawing yanda za ka yi shine za ka fara zuwa nan gurin da aka sa bind a card ɗin nan ka fara shiga. Bayan ka shiga za ka shigar da bank detail ɗin ka kamar yadda kake gani ana ni na riga na shigar saboda na riga na yi withdrawing kamar yadda na faɗa mana. Za ka zo nan gurin account ɗin ka shigar da bank name ɗinka sai kuma nan ka zo ka zaɓi wane banki ne. Kamar ni nan bara ku gani Zenith ne,
sai ka zaɓa haka, sai ka shigar da account number kawai sai ka danna submit. Daga nan shikenan sai ka dawo nan inda aka sa withdraw, sai ka shigar da withdraw din amount din da kake so kai, misali 1000 zan gwada mana. Da ka taba inda a ce da kuɗi a nan kai za su nuna maka cewa ka yi placing na order, wanda after dan karamin lokaci za a tura maka wannan kuɗin zuwa account din da ka raba. Idan ka ga tsare-tsaren platform din nan yayi maka, akwai link na register a description na wannan video, wanda haka kana taba link din zai kawo ka wannan fuskar. Kuma yanzu zan nuna mana yadda aka register a wannan platform. Da farko zaka fara ne da shigar da number wayar ka haka kamar yadda kuke gani. Bayan ka shigar da number wayar ka sai ka zo nan captcha ka shigar da wayannan code din da suka baka a nan gefe kamar yadda kuke gani yanzu mu shiga. Bayan ka shigar da code sai ka zo nan ka zabi password not less than 6 characters, kaje kasa da character 6. Bari mu zaba. Sai ka zo nan ka maimaita shi wannan password din da ka shigar. Bayan ka gama cike bayanan ka kawai sai kai click a nan wajen register. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi har mai register kuma sun ba mu naira 300 kyauta. To wannan shine, daga nan sai ka ci gaba da investing a platform har kuɗin ka kai minimum withdraw. A takaice wannan shine ƙarshen bidiyon namu a wannan tasha ta Bash Tech TV. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi